Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin da zamu ci gaba da karanta muku littafin Allah gatan bawa na shahararriyar marubuciyar nan wato Zara Muhammad Mahmud, wanda kuka fi sani da Zara Salbajo. Zamu dora daga inda muka tsaya jiya. Tun daga wannan rana Anwar ya fita harkar kowa a gidan kamar yadda kowa ya fita harkar shi. Ko momi ta daina bi ta kansa saboda dadi ya mata bayanin abin da yake aikatawa a Moscow, kuma dadi ya shaida mata wallahi sai ya ɗauki mummunan mataki game da abin da ya aikata. Yau Lahadi, wanda ya daidai da sati ɗaya kenan da zuwan Ilham Abuja, tun karfe 10 dadi ya shirya ya fice a gida tare da escort ɗinsa. Bai zame ko ina ba sai gidan da ya sa aka kai masa Ilham gidan. Akwai tsaro sosai, kai tsaye ya shiga falon gidan tare da escort ɗinsa. Tare da escort ɗin da ya ba alhakin kulawa da Ilham, wata dattijuwa suka samu zauna a falon wacce shekarunta ba su wuce 50 ba. Matar kallon farko za ka mata ka gane tana da kirki. Matar mai suna Inna Ladi, jiki na bari ta sauka a kujera tana miƙa wa dadi gaisuwa. Cikin mutunci ya amsa gaisuwarta, sannan ya sami guri ya zauna. Bayan ya zauna ne ya ba da umarnin a kawo mishi Ilham domin ya ganta. Inna Ladi ce ta shiga ɗaki ta fito rike da hannun Ilham, wacce ko da wasa aka ce maka ita ce ba za ka yarda ba, saboda tun lokacin da aka ɗauko ta ake yin aikin gyaran ta. A satin da ta yi a Abuja har wata kiba ta yi, ga haskenta da ya fito wanda a da datti ya ɓoye shi. Gashin kanta har kusa da duwawunta ya sha gyara, ba kamar da ya dankare ba. Sanye take da riga da siket na kanti wanda suka ƙara bayyanar da kyanta, sai dai har zuwa lokacin miyau na nan kamar da sauran lalurarta. Ko da aka fito da ita, dadi ya yi matukar mamakin ganinta a haka, saboda bai taɓa kawowa a ransa akwai wani mahaluki a faɗin Najeriya da zai gwada wa Anwar kyau ba. Sai gashi ya gani a tattare da Ilham, baiwar Allah. A zuciyarsa ya fara magana yana faɗin, in ban da iskanci irin na Anwar, wannan ai ba a bar dariya ba ce, saboda dukkan da yake takama da shi wannan ta fi shi. Matsala ɗaya ce kawai, lalurarta. Yana cikin wannan tunani ne aka zauna da Ilham a gabansa. ɗaukowa ya kalle ta cike da tausayawa, ita ko sai dariya take mishi haɗi da warancinta, wanda ko ba faɗa masa ba gaishe shi take yi yayin da take magana. Shi kuma biyo ya shiga ambaliya, ko a fuskar dadi babu alamar kyamarta illa tausaya mata da yayi. Juyawa yayi game da kula da ita, wato Inna Ladi, dan ta yi mai ƙarin bayani. ƙara rusunawa ta yi, sannan ta fara magana. Ranke daɗi, a iya zaman da na yi yarinyar nan na fahimci ba mahaukaciya ba ce, kawai dolanci ne da ita, domin har biro da takarda take rubutu. Ban dai san me take rubutawa ba, amma na san duk ɗan makaranta ya ga rubutun zai iya karantawa. Je ki kawo min rubutun, in ji dadi. Miƙewa ta yi ta je ta ɗauko takardu wanda yawansu ya kai 10. ɗaya bayan ɗaya dadi ya shiga duba su. abu ɗaya ne a rubuce duka a cikin takardun, wato Ilham Shatima Bukar. Dadi ya yi matuƙar mamaki, ko ba a ce ba ya san sunanta kenan, amma da ya gwada sai ce Ilham Bukar Shatima. Da sauri ta ɗaga hannu alamar ita ce, kamar yadda take a makaranta. Dariya duka suka yi, a nan suka gane sunanta. Amanarta ya ƙara dankawa Inna Ladi, sannan ya umarce ta da ta share wa Ilham yan kakinta, zai ɗauki hotonta. Haka kuwa aka yi. Inna Ladi har da sake shafa mata koda ta sa mata jan baki. Wayyo Allah, na so a ce kuna gurin ku ga yadda Ilham ta haɗu ko kusa ba mai ganin ta yayi zaton ba daga Indiya take ba. Da sauri dadi ya mata hoto kala biyu. ɗaya ta soma dariya wacce ta bayyana kushiryarta mai matukar kyau, yayin da beauty point ɗinta shi ma ya fito. In takaice muku, Ilham ta yi kyau matuƙa. Bayan ya gama ɗaukar hotonta ne ya miƙe ya musu sallama ya wuce. Ko da isarsa gida hutawa ya yi. Bayan ya yi sallama ya samu Momi ta kira mishi Anwar da Ihsan. Bayan sun zo, dadi ya fara magana da cewa abin da ya sa na tara kwa ba kuma bane illa akan Anwar. Gaban Anwar ne ya faɗa zuciyarsa, ya ce shikenan, ta faru ta ƙare. Muryar dadi sai ta dawo da shi daga tunanin da yake faɗa, inda dadi ya dora da faɗin, Allah ya sani tun a shekarun baya nake umartar Anwar da ya dawo da ya kawo matar da yake so domin ya yi aure, amma ya ƙi. To hakan ne ya sa ni da kaina na zaɓo masa wacce nake ganin ta dace da shi.
ba Anwar ba hatta Momi sai da ta firgita da jin batun ita ko Ihsan faɗi take a ranta Allah ya ƙara da sauri ya ɗago yana duban dadi amma ya kasa magana saboda zafin da zuciyarsa ke masa. Dadi ne ya ci gaba na samo maka matar aure diyar mutunci sai dai yarinya ce karama ɗan shekarunta ba su wuce shekara 14 ba. What? In ji Momi ta kasa dadi ta hanyar cewa haba Alhaji me yar 14 years za ta yi a gidan aure don Allah ka bar wannan maganar. Shi dai Anwar na shi ido don ya san dadi baya magana biyu amma a zuciyarsa ji yake dama shi aljani ne kawai ya tashi ya ɓace. Dadi ya ci gaba da magana kuma nan da sati 2 za a ɗaura auren ba wani shagali za a yi ba kawai ɗaurin aure za a yi shagalin za a daga shi zuwa lokaci na musamman. Hawaye ne suka fara ambaliya akan kyakkyawar fuskar Anwar dan bakin ciki ya za a yi yana mazaunin ɗan shugaban ƙasa wanda a halin yanzu an kai sunansa majalisar tarayya da sanatoci da ta wakilai akan su tantance shi za a bashi mukamin ministan man fetur na ƙasa amma a ce bikinsa ba shagali sai ka ce wani mara gata. Ko kai ci gaba da yi dadi ko kallon shi bai yi ba. Ita kan Momi tun daga kallon fuskar mai gidan ta san baya son wargi. Dadi ne ya ɗauko wayarsa ya nuno hoton Ilham ya miƙa ma Momi yadda yana murmushi ya ce ga hoton surukar taki. Da sauri Momi ta amsa wayar ta fara kallon hoton. Ai bata san sanda ta rungume dadi ba ta mishi godiya faɗi take gaskiya ka iya zaɓe kar fa ka sa jama'ar ka su fara yi da kai ta hanyar cewa sai kyawawa kuke aura. Murmushi dadi ya ƙara ya ce wato na iya zaɓe ko Ihsan sai ta mishi wayar a hannun Momi wani ihu ta saki gami da runguma yayin nata wanda daman ta faɗa wanda ta manta faɗa suke yi. Faɗi take bros dadi ya gama yi maka komai tun da zai aura ma wannan Hural Aini dan Allah kalli hoton ka gani da kada kamar ba zai kalla ba amma sai daure ya kalla dan ya ga wanda kyau ne wannan da har ya fi nashi da na Momi. Shi kallon hoton yayi da sauri ya miƙe yana faɗin subhanallah wani matsanancin farin ciki ne ya ziyarce shi da gudu ya ƙarasa jikin dadi ya rungume shi yana masa godiya. In takaice muku Anwar har da yar kwallarsa ta farin ciki godiya ko dadi ya shata ta fi kwando 1000. Anwar ne ya fara magana dadi yarinyar waye ita kuma ya sunanta? Ilham Bukar Shatima sunanta. Wow, gaba ɗaya suka haɗa baki har da Momi. Dadi ya ci gaba sanin yar gidan waye kuma wannan bai taso ba domin mahaifinta amini na ne don haka aure nan da sati 2 sai ka je ka fara shiri. Rungume dadi ya ƙara yi sannan ya nemi dadi da ya bashi contact ɗinta don su gaisa. Dadi ya bashi amsa da bata Najeriya sai an gizo auren za ta taho ko ba waya a hannunta. Anwar bai so haka ba amma ko ba komai ya samu hotonta don wayar dadi ya ɗauka ya tura hotuna. A tashi wayar tun a gurin ya ɗora ɗaya akan DP ɗinsa ya yi status da my wife to be. Shi dai dadi kallonsa kawai yake yana dariya a zuciyarsa. Dadi ne ya ce kuma son ka saurare ni da kyau duk ranar da ka saki yarinyar nan ko bayan raina ne ban yafe maka ba. Da sauri suka kalle shi sannan Anwar ya ce haba dadi karan hauka ne ya cije ni da zan saki my princess. Ai dadi mutu ka raba. Murmushi dadi ya sane ya ce Allah ya sa amin. Dukansu suka amsa. Dadi ya ci gaba kuma in an ɗaura auren a nan za ku zauna zuwa wani lokaci. Kallo suka fara yi suka fara a junansu. Momi ce kamar Alhaji ta ce kamar ya Alhaji ban gane ba. Hannu ya ɗaga mata sannan ya ce za ki gane sai nan gaba. Mikewa ya shiga ɗakin sa yayin da Momi ta bi shi jiki a sanyaye. Anwar ko a jikinsa domin ji yake ko a titi aka ce ya zauna da princess ɗinsa zama zai yi matukar yana tare da ita. Da sauri ya yi wanka ya shirya ya fita tare da escort ɗinsa. Bai zame ko ina ba sai gidan su wani abokinsa ɗan ne ga mai girma ministan yaɗa labarai wato Bala Usman Kaita. Nasir Bala Usman Kaita shine babban abokin Anwar tun secondary school har zuwa jami'a. Suna tare tun a hanya ya mishi waya akan yana tafi don haka kai ko da isar su sun tarar yana jiran su a waje. Anwar ya sauka a mota suka rungume juna jin hannunsa Nasir yayi zuwa faɗinsa. Aikon ruwa bai sha ba ya fara ba Nasir labarin aurensa sannan ya nuna masa hoton matar. Ba ƙaramin murna Nasir ya fiya
abokin dashi ba, har yana cewa abokina Allah ya baka dukiya kai kokari ka sami kiyama. Daga nan suka shiga shirya yadda bikin zai kasance. Ku biyo da jin yadda za ta kaya. Lokacin bikin Anwar sai karatuwa yake yi, yau saura kwana 3 gaba ɗaya Anwar ya zama busy saboda zirga-zirga. Ya kusa ɗaura auren ya yi tozali da kyakkyawar amaryarsa. Shi ma dadi bai da lokaci duba da yanayin aikin shi. Wani lokacin ba baya kwana a gida. Mami ce ke ci gaba da hidimar komai, duk da ita ma akwai nata aikin but kamar aikin ba kamar dadi ba. Kayan lefe kuwa tuni an haɗo su daga Dubai. Ba abin da babu, faɗin abin da ke cikin lefe zai cinye data. Ba a gama ba. Ɓangaren da za su zauna ma tuni komai an saka. In kuka ga daular da aka sa a ɓangaren da Ilham za ta zauna, za ku ɗauka ba za a mutu ba. Kayan ne na nuna masa yayin da shi kuma mai gayya mai aiki wato ango tuni ya bada hotunan Ilham aka yi masa enlargement ɗinsu. Manyan size ya saka a gidan, wasu kuma aka yi editing da nashi aka hada. Ba mai cewa ba tare suka dauka ba. Abokan shi kowa ya ga hoton amaryarsa murna yake taya shi. In suka buƙaci ya kai su gaisa da ita, sai dai ya ce ba ta gari. Lokacin har mamakin Anwar suke yi, saboda Anwar miskini ne na bugawa a jarida, amma yanzu ya zama suna saboda auren Ilham da zai yi. Ko invitation card na bikin abin kallo ne sai wanda ya gani. A bangaren Ilham kuwa har yanzu ba wani sauyi dangane da lalurarta. Bata ma san wainar da ake toyawa a kanta ba. Inda Ladi tsohuwar arziki ita ce ta shiga gyara Ilham tun da ta ji labarin aure za a mata. Duk da tana tausayinta a game da lalurarta, aka ta ci gaba da ɗura wa Ilham magani da gyaran mace, don ita gani take watakila wani ya kusance Ilham kafin zuwanta Abuja. Gani take wani ya kusanci Ilham kafin zuwanta Abuja. Ilham ko ta ƙara wani fresh, ta yi ƙiba yayin da hips ɗinta suka fito masu kyan tsari, cikinta a shafe yake, ma'ana ba ta da tumbi. Ilham mace ce har mace, sai dai lalurar da ita za ta hana ganin hakan. Mummy ce zaune ita da dadi suna tattaunawa game da bikin. Ta ce Alhaji har yanzu baka faɗa mana ranar kai lefen nan ba. Gashi yau saura kwana 3 biki, ni fa ban gane wa wannan auren ba. Baki ka ki ka buɗe min komai in san shi me ke faruwa ne. Murmushi dadi ya yi sane ya ce sweetheart, matukar ba ɗaura auren nan ba, an kawo amarya ba za ki gane komai ba, don haka ki sa ranki a inuwa. Lefe shi kuma a ɓangaren ta za ku ajiye, in ta zo ta yi amfani da shi. Kallon mamaki Mummy take bin shi da shi. Za ta yi magana ya dakatar da ita ta hanyar faɗin enough Hajiya. Rai haɓace ta shi bata guri, baki a sake. Anwar da kosa ya ga princess ɗinsa, dan yanzu har mafarkin ta yake yi. A halin yanzu tun da dadi ya sa ranar aurensa, ya daina sha'awar kowace mace bayan princess, ita ce burin ransa yanzu. Duk da haka amma yana ganin yanzu ta yi kankanta da ɗaukar lalurarsa, duk da ya lura tana da girman jiki, but zai bi komai a hankali. Shi ko romance da ita yake yi ya wadatar, shi sa gaba ɗaya ya gaza sukuni, ya ƙosa a shafa Fatiha. Gidan ya fara cika da dangin su, kama daga na uwa har na uba, saboda bikin Anwar duk inda ya bi an dinga ango. Kaga na Ilham ai in ana masa wannan kirar har kyautar kuɗi yake, wanda shi kansa bai san yawan su ba. Har security na gidan yi masa suke yi don su samu nasu rabon. Media kuwa ba inda labarin auren Anwar bai kai ba. In TV ka kunna labarin ake, yan rediyo ne ita ma haka, social media kuwa ba a magana don hotunansa da aka hada ake ta yadawa ko ina. Kowa ya gan siyasan sun dace da juna. Yan mata masu son Anwar kamar za su yi hauka dan bakin ciki, dan sun yi imani mai mace kamar Ilham ba zai kara auren wata ya mace ba da sunan soyayya. Ita ko Nafisat yar gidan gwamnan Kano, ganin hoton sai da ta yanke jiki ta fada a gigice, aka yi asibiti da ita. Da kyar aka samu ta farfado. Ku ji wahala da rai, shi da bai san tana yi ba, amma shi ne har da suna. Ranar Asabar a yau dai dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Anwar tare da amaryarsa Ilham.
Shatima Bukar, ɗaurin auren da ya samu halartar shugabannin wasu ƙasashen, gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisu, 'yan kasuwa da manya-manyan attajirai da sauran talakawa masoya mulkin daɗi a matsayin shugabansu. An ɗaura aure a bisa sadaki naira 500,000 inda aka bada dukiyar aure miliyan 5 a babban masallaci na ƙasa wato Central Mosque da ke Abuja. Taro ya yi taro, ko ta ina security ne don tabbatar da tsaro. Ango baki ya ƙi rufuwa sai gaisawa yake da jama'a, ana mishi fatan alkhairi. Daga gurin ɗaurin aure walima suka wuce wacce mai girma shugaban ƙasa ya haɗa. An ci an sha an yi da na sha, maroƙa ranar kakarsu ta yanke saƙa. A bangaren mata ma momi kanta har zafi ya ɗauka saboda taro. Matan gwamnoni da sanatoci a bikin ba a magana, sai tambayar momi suke wai 'yar gidan waye Anwar ya aura, sai dai ta ce musu childhood friend da dadi, da haka take kashe musu baki wanda da yawan su haushi suke ji dan bai aure 'ya'yansu ba. Ita ma mai walima kawai ta yi, inda ta ce saboda amarya ba ta kusa ne da za a yi ebit kala-kala, suka ce ba komai a yi da suna in amaryar ta haihu. Bangaren amarya Ilham ko ina Ladi ta kira a bangaren amarya Ilham ko ina Ladi ta kira masu gyara amare da yi musu make-up. An yi mata tsayawa faɗin kyan da ta yi shirme ne, domin ba mai cewa ita ce gashi an mata jallalle wanda ya ƙara haska ta. In takaice muku, inna Ladi kwalin tishu ta ajiye a kusa da ita, da zaran biyo ya taho zai bata kwalliyar ta goge mata kwalliya. A haka ma Ilham sosai da zaran biyo ya taho zai bata kwalliyar ta goge mata kwalliya. Aka ma Ilham sosai don har da gwaggwaro aka naɗa mata, yayin da gashin aka zubo mata da shi ta kafaɗarta da hannun dama. Hotuna masu kwalliyar suka mata a wayar da dadi ya ba ina Ladi akan in an shirya ta a dauke ta hoto zai ciro a aishoya. Kar ku so ku ga hotunan domin iya kyau ta yi kyau. Su kansu masu kwalliyar ba su yi zaton ita ce sarkar Mr. President ba, duk da sun ga hotuna a social media, amma ba su kawo ita ba ce. Har suka gama suka fice. Bayan fitar su ba jimawa dadi ya aiko a bashi waya, inda Ladi ta miƙa wa ɗan saƙon ya juya. Ko da aka kai wa dadi wayar bai yi mamakin kyan da ta yi ba, duk da kyan nata da wani musamman ne dan ya san ita ɗin mai kyau ce. Da har zai kira Anwar ya ga kawai gwanda ya tura masa ta WhatsApp. Haka ko yayi. Shigar hotunan ba daɗewa Anwar ya buɗe ihu ya sa a cikin abokansa yana my princess da ƙyar Nasir ya natsar da shi ta hanyar aisha waya a hannunsa. Ba Nasir ba har sauran abokansa sun girgiza da ganin Ilham da yawansu sun jinjina ma Anwar. Shi ko yayi wa hotunan kiss ya fa kirga. Bata lokaci gurin yada su a media. Haka taro ya ci gaba da wakana har zuwa dare. Kowa ya watse sai dangi na kusa. Sai bayan isha dadi ya samu kansa ya shigo gida. Mummy ce ta rufa masa baya bayan ya zauna ne ya sha ruwan da ta kawo mashi, sannan ta ce Alhaji ya batun zuwa ɗaukar amarya ne. Naga har yanzu shiru. Gefen fuskar da ya shafa yana murmushi, sannan ya ce sai nan da sati 2 za a kawo ta. Kallon shi kawai take yi don ita yanzu ba ta yarda da dadin ba. Ta san dole akwai abin da yake ɓoye mata, amma ya za ta yi? In ta yi wari za ta ji a fili kuwa ta cewa ta yi Allah ya nuna mana. Amin ya bata amsa. Anwar sanda labarin amarya sai bayan sati 2 za ta tare ya same shi. Zai kamar zai yi hauka don bakin ciki, amma ba yadda zai yi da dadi. Shi ya gode ma Allah ma da hukuncin dadin ya zo masa da sauki. A bangaren dadi kuwa ya yi hakan ne don zuwa lokacin duk 'yan biki sun tafi, saboda ya yi imani inda aka kawo Ilham akan idansu to labarin mutumin da ke China ma sai ya ji kamar a gabansa aka yi. Kun ji dattijan arziki. Ya haƙuri da rashin faɗin wanda ya yi wa Ilham waliyi a ranar ɗaurin aurenta. Wani amintaccen malamin dadi ne
ya tsaya a matsayin waliyin amarya. I hope that my apology is accepted. Anwar da ya kwanci akan haɗaɗɗen gadonsa yana baccinsa ne cike da kwanciyar hankali. A baccin nasa ne ya yi mafarki da Ilham gurguwa da yake wa dariya, wai ga su nan a wani lambu mai kyau. Ya yi matashin kai da cinyarta yana faɗa mata kalaman ƙauna, yayin da ita kuma take wasa da gashin kansa. Yana murmushi, miyau na zuba a bakinta zuwa fuskarsa, amma bai damu ba, sai ma ƙoƙarin haɗa bakinta da nata yake yi zuwa a zuwan zai ma bakin su na gab da haɗuwa ne ya farka a baccin. A gigice zufa ta wanke mishi jiki, rawa jikinsa ya fara kamar mai jin sanyi, yayin da cikinsa ya fara juyawa. Kafin wani ɗan lokaci zuciyarsa ta fara tashi da gudu ya shiga toilet ta fara amai kamar zai amayar da kayan cikinsa. Ko aman ya tsaya, hannunsa yake karasawa a baki wani ya taho, domin gani yake kamar da gaske ne abin ya faru. Tuɓe kayan jikinsa ya jikin shi ya fara yi ya fada shirwa darzar jikinsa yake kamar zai sauya fata. Yana gama wanka ya fara burushin ɗin bakinsa, sai da ya ga yana ƙoƙarin ji kansa ciwo sannan ya daina. To a bayan zazzaɓi ya rufe shi mai zafin gaske, kamar har yanzu zuciyarsa tashi take da ƙyar ya fito daga bayan. Akan kafet ta kwanta domin gadon kyamarsa yake, ga zazzaɓi yana ji, amma ko barko ya ki ɗauka ya rufa, kuma ba zai iya ɗauko wani ba. Da ƙyar ya miƙa hannu ya ɗauko remote ɗin AC ya kashe. A haka ya kwanta a gurin yana rawar sanyi, yayin da idonsa ke zubar da hawayen bakin ciki. Mafarkin da ya yi da na sanin ganin gurgun nan a fili da zuciyarsa haka, har wannan wahalallen bacci ne nasarar awon gaba da shi. Ko da gari ya waye lokacin yin breakfast yayi, kowa ya hallara amma banda Anwar. Ganin shiru bai fito ba, Dadi ya ce Isan ta je ta dubo shi ko lafiya. Lafiyarsa kallon mafarki yayi da budurwarsa my princess ɗinsa. Bari mu dakata na sai Allah ya kai lokaci na gaba, sai mu ɗora daga inda muka tsaya.